nan da shekara guda ka so haihuwa. Ta yaya za a ce ku ne na kai ina magana kana feduwa? Rabe da kai nike baka ji na? Me zan yi to me? Zauna ka ji abin da ce me to? Zauna ka ji abin da nike gaya maka. Ai an bar kari turan ba. Da can muke mun faɗa ba sai yanzu zaki mun faɗa. Sai da na gama ya girma na sanin zaki cire gini. Kuma da ya ta tace koma gurin ta zauna da ki bani mana. Kin zo kin aje na kauyen sai wani duk gagajiya ga wani kora ga wani waye. Wato lafi nayi na inna na. To abin da zan gaya maka ka kula. Kaga bin layin nan duk inda ka bulla za ce garabe me kake nema me kake yi ko man girman kunne bai taɓa fin kai ba ka gane zauna na ce me yasa kake haka ka zauna na ce a'a to karka yadda in daga maka me karka yadda in daga maka kya sauke abin sai daɗa ci gaba inda ka san baka da lafiya ne ga yamin tun da wuri in kai ka asibitin mahaukata saboda me ke baki san ma mahaukaci ba ga mahaukaci can ana ganin ana masa ganin arama ashe arne ne ya bar musulunci ya koma ya ba arne ha ilaha illallah ai karshen hauka kenan kana musulmi ka bi dan arna yawa to abin da zan gaya maka dan Allah dan annabi ka nasu ka gani ana ta yawo da mu fa ka gane ka natsu da Allah dan arziki dan baiwa ban 50 naira nan ban naira 50 ka natsu ko baka natsu ba ai na ci na natsu ban naira 50 to dan Allah ka bi ka ji ko ba naira 50 sai 20 shikenan ma 20 ne sa sigari ba da kuwa ba ko kosai kai rabe ka mun kudi na ina mommy bye a'a ka ci ko